matsalar da ta nemi ta yayyaga industry, ko a lokacin akwai waɗanda za su iya magana ba za a kai ga haka ba, amma suka shiru su koma gefen wannan bangare su ziga wannan bangare su koma can bangaren su ziga, a ina za lamarin nan zai kai. In aka ci gaba da tafiya a haka, me amfanin mu a matsayin mu na al'umma guda? Don haka ni yanzu magana ta ƙarshe da zan kawo ita ce a ji tsoron Allah. Na yi shimfiɗa cewa akwai wanda na sani a yau ɗin nan ba wai sai an jima ba zai kawo ƙarshen wannan matsala kwata-kwata a shafe ta zama tarihi. To don Allah abokina, ka hanzarta ayyukan alkhairi. Kar ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa khairun nasi man yanfa'un nas, wanda yafi alheri a cikin mutane shine wanda yake amfanin mutanen nan. To akwai amfaninka a cikin al'umma, zaka iya kawo ƙarshen wannan abun. Magana ka yankan wuka ce, ka fito ka kawo ƙarshen wannan matsala, a daina wannan magana kwata-kwata, a rabu da wannan bawan Allah. Wanda ya ga dama zai iya tuna alheri da ya mashi a baya, ya zo ya zauna da shi ya ci gaba. Wanda kuma zai iya zama butulu, ba sabon abu bane kai Adamu a wajenka ba. Ka yi tunanin cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗin ka ji tsoron sharrin mutumin da ka taimaka mawa. So kar wannan abin ya dame ka. Ba ina faɗa bane akan wani abu, a'a ina faɗa ne akan ciwon da naga abin yake maka, kuma dole maka ciwo. An ɗauko familinka an kawo social media, an kawo kaza, a'a kai ne aure saki. Just be focused, Adamu. Kai kanina ne, akwai maganin da zamu yi a bayan fage, zan kirawo kan zaunar da kai, amma wannan ina faɗa ne for the records. Kai haƙuri. Idan mata 100 ka aura, fine, aure ne aka yi, ba zaman daduro ko kuma wani shirme aka yi ba, sai da aka shafa fatiya. So yanda aka halasta aure, akwai babin saki. Aka do not feel depressed. Kada kai da depression ya zo ya kama ka. Al'amarin nan mai sauki ne, al'amari ne na Allah. Idan ka auri mace 100 baka dace ba, move on, ka ƙara ta 101. Sannu a hankali sai ka samu wanda za ku zauna tare. In as much as kai aure kake yi, ba wai wani abun ne daban ba. To do not feel rejected in the society. Do not feel wani abu ya faru wanda dole sai kowa ya yarda da kai. In ka ce sai kowa ya yarda da kai, to ka ɗauka maka ka aiki. Mutum ɗin nan dai, ɗan adam ɗin nan dai, wallahi ba zai yarda da kai ba. Duk abin da za ka mishi a duniya ba zai yarda da kai ba. Amma ka jira sharrin wanda ka taimaka mawa. Muna gani a zahiri, muna gani a rayuwarmu daban-daban. So therefore, wanda ka taimaka mawa, ka rufa ma asiri, kai kaza, ya ɗauke ka kai sakare baka san me kake ba. Do not feel wannan rejected. Go move on. Wannan ita ce nasiha. Ku kuma sauran abokai, ba mu san komai tsakanin ku da shi ba, illa alheri muka ga kun kulla. To da Allah ku dubi girman alherin da kuka kulla a baya. Kar ku bari abin ya zama mirage. Kar ku bari a rika muku dariya. Kar ku bari a rika iyama idi. Akwai wasu 'yan baya, 'yan tsakiya, waɗanda ba su son su ga ruwa na gudu daidai. Su ne masu hana ruwa gudu, su ne suke shiga tsakaninku. I believe tsakani da Allah, shi sa nake jinjina wa mutane biyu sofa da na ga maganansu. Ƙanina Ali Jita, na ga maganan da kai, magana cike da fasaha da ilimi da hankali. Wallahi kayi abin da yake daidai, shi sa sunanka ya zama haka. Muna kuma ganin lallai kai shugaba ne a matsayinka na shugaba. So kayi magana mai kyau. Na ga abin da ɗan uwa Ibrahim Sina na ya faɗi, ya fito ya faɗi abubuwa. Na ji maganan da ɗan uwa Tijjani Asasi. To duka kowa ya yi wannan abin. To da Allah ku dubi girman Allah, ku kawo ƙarshen wannan al'amari. A ƙarshe nike ba kowa haƙuri. Wani zai ji magana ta gatsar ban taɓa yi ba, ban saba yi ba, ni kuma ba al'ada ta bace, amma na kawo ne adding voice, na kawo shawara na kawo, ba umarni ba. A cikin maganganuna idan akwai abin da aka ga yake da amfani da alheri, a ɗauka a aiki da shi. Wanda aka ga shiririta ne da shirme, a watsar. Wannan ita ce law of nature, ita ce kuma har hakikanin reality na zaman tare. Allah ya samu fahimci juna, Allah ya ba mu ikon gyara al'amarinmu, sannan kuma Allah ya ba mu ikon kullum mu rika kallon kanmu, ba wai laifin da wani ya aikata za mu rika ɗaukowa muna yayatawa ba. Idan ka rufa ma wani asiri, sai Allah ya rufa maka asiri. Babu wani wanda baya bukatan taimakon Allah. A yau din nan ba wai an jima ba, idan Allah ya bakka da fitsari, ka je fitsari zai zo maka, ka je bayi ya ki fitowa, ya za ka ji
a rayuwanka. Da wannan kaɗai idan Allah ya barka da kanka na sakan ɗaya baka iya motsi wallahi. So mu rika wannan tunanin duk inda kake addinin ka ne. Kada mu yi tunanin cewa saboda Kannywood ne kaza ko ina kake in ka aikata alheri Allah zai saka maka da alkhairi. In kuma ka aikata shirme wallahi trust me zaka ce wannan bakauyen ya gaya maka duk inda ka aikata da alheri da sharri duka ƴaƴan aike ne. Duk wanda ka aika sai ya dawo ya kawo maka sako. Don haka mu rika aikin ƴaƴan alheri ba ƴaƴan sharri ba. Mai magana Al-Amin Ciroma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.